bamu watan nan muke sha daga ni'imarsa, muke haskawa daga haskensa, bai taɓa cewa sai bayi sun biya shi wani abu domin ya ba su wannan ba. To, saboda haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki ai ya zama shi ne ahalin da dole sai an yi biyayya an yi bauta a gare shi. Sannan da ƙasa kuma ya ba mu ƙasa wanda za mu iya shukawa mu samu wato tsiri daga gare ta inda za mu noma abin da za mu ci. Ita ma ya ba mu kyauta, ba a biyan komai sai dai idan ɗan adam ya mallaka ya ce ya yi wata hekta tasa ce ko ta gwamnati ko ta ɗan kasuwa ya ce za ka biya kuɗin haya kafin ka je ka aikata wurin. Amma asali Ubangiji kyauta ya shimfiɗa ƙasar gata nan iya ganinka baka isa ka je ƙarshenta ba. To, kuma daga nan daga saman nan yake saukar da ruwa, in ya sauko da ruwan ya zama abin da muke shuka na abin da za mu ci, ruwan ya sauka a kansa shikenan sai ya fito da yabanya, ya fidda 'ya'yan itace. Saboda haka Allah da gaskiya ya halicci sammai, kuma Ubangiji shi ne ya cancanci a gode masa. Saboda yanzu gashi nan ɗan abin da Allah ya bayar na dama wacce take a hannun 'yan adam, gashi nan irin yadda suke wahal da mu a kanta. Yanzu Allah da ya saki iska, ya sa iska tana hannun wasu 'yan adam ɗin masu kankamba, to shikenan sai a ce ba mu isa mu shaƙi iska ba sai mun biya. Haka shi kansa ruwan saman nan da muke noma abinci, muke sha, muke amfani da shi, sai a samu wani lokaci sai a ce 'yan ta'adda sun je sun tsare ruwan ba zai sauka ba. Shikenan kowa zai mutu ya mutu, babu abin da ya dame su, su kuma gwamnati su ma ba abin da ya dame su. To amma Allah ya saki falalarsa da baiwarsa kowa ya rayu, saboda shi Allah yana son kowa, yana son bayinsa, yana son 'yan adam. Saboda haka yake cewa alhalqu iyalallahi, su halittu iyalai ne na Ubangiji baki ɗayansu. Saboda haka tunda ya halicce su yana kishin abinsa, kuma yana girmama su, kuma yana son su rayu. Saɓanin ɗan adam, yanzu shugabanninmu ba su damu ba ko mu mutu ko mu rai. Haka wasu daga 'yan kasuwanmu su ma ba su damu ba ko mu mutu ko mu rai. Za su ƙara farashi su ninninka, suna jin daɗi, suna cewa wai sun ci riba. Ba wata riba, riba ce abin da ake matsar gumin mutane da jinin mutane, ana yin fankama da shi, ana yin fariya. To akwai ranar ƙin dillanci. Wallahi muna kiransu su tausaya, su dawo, su kwaikwayo da irin aikin da Allah yake yi. Gashi nan yana ba mu kyauta ni'imarsa, ya ba mu rana, ya ba mu wata, ya ba mu ruwa na sama, ya ba mu iska, ya ba mu ruwa a koguna, ya ba mu ruwa a ƙoramu, ya ba mu ruwa a rijiya, muna ɗiba kyauta. Amma su kuma yanzu ɗan abin da Allah ya ba su mulkinsa a hannunsu, sun sa mana iyaka a cikinsa. Ana cikin wahala, ana cikin ƙangi, mutane suna fama da ƙaƙanikayi, ga bala'in ta'addanci wanda yake ya fi komai damun al'umma. Ga bala'in wato ga bala'in tsadar rayuwa, abubuwa iri-iri wanda sun addabi jama'a, kuma shugabanni sun kau da kai ga buran wannan. Idan za ka je ka zauna a cikinsu, sai ka ji cewa kwata-kwata ba sa magana a kan cewa 'yan ta'adda sun tsare daji kaza, ko sun tsare lokal gamman kaza, ko sun yi kidnapping ɗin mutum kaza, ko sun yanka mutum kaza. A'a, su kullum maganarsu wani ya sai gida a Dubai, ai ya je wata unguwa mai tsada a Dubai ya sai gida, ko ya je California, Amurka, ya je wata unguwa ya sai gida, ko ku a'a ya je ya yo kwantena ta kayan sabon gidansa da ya gina a Maitama Abuja, ko ya sai wata plaza a Lagos, ko ya sai wata plaza a Abuja, ko ya tafi Ingila ya sai wani abu, ko ya je Dubai ya sai wata kadara. Shi ne kawai abin da yake damunsu. Ko ya yo kwantena ta kujeru da motoci da carpet wanda zai sa a sabon gidansa, ko ya siyo motoci, ya za a yi
a samu cewa a custom ba su sa masa duti mai yawa ba. To duk wannan shine abin da yake damun su, amma ba zancen cewa al'umma suna fama da rashin ruwa, da wahalar rayuwa, da rashin magani, da rashin wutar lantarki, da rashin tsaro, da rashin abinci, da rashin sutura, da rashin kyakkyawan yanayi, duk komai ya taɓarɓare. Komai ya taɓarɓare. To shi yasa dole ne ɗan adam ya tsaya yi tunani ya dinga godewa Allah. Saboda shi Allah gashi yana ba da wannan abin da shugabanninmu suka rasa mana da shi, kullum yana ba mu baiwa kyauta na wannan al'amarin. Allah Ubangiji ya mana gamdakatar. Ya latifu lufina. Allah ya ce idan ya ga dama sai ya tafi da ‘yan adam ɗin fa, mutane baki ɗaya sai Allah ya halaka su. In ya halaka mutanen baki ɗaya sai kuma ya zo da wata sabuwar halittar a maimakon waccan da ya halaka ɗin. To in an zo nan sai ka ji Maulana Amir Jeshi yana cewa Allah ya sa mana luɗufi. Saboda yanda ya faɗa ya ce in ya sha yuzhibkum ɗin abu ne wanda yake mai yiwuwa yanzu nan Ubangiji zai iya yin haka ɗin. Allah kai mana afuwa. Gashi yana ƙara tabbatarwa da kansa mashi'ar, yake cewa kuma yin hakan ba fa wani abu ne mai tsanani a wajensa ba. Yanzu nan in ya ga dama kawai sai ya halaka kowa, ya share halitta a yi kamar ba a yi ba, sai kuma ya kawo wata halittar sabuwa. Ai ya yi wa wasu al'ummatan da yawa a baya, an share su an zo da wayansu. Na'am. Aka fito wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki a ranar lahira, al'umma suka fito baki ɗaya suka yi reras a gaban Ubangiji. To, a nan ne sai waɗanda suke raunana na daga waɗanda ba su ba da gaskiya ba, sai suka dinga faɗawa shugabanninsu waɗanda suka yi girman kai ga biran bin Allah da bauta gare shi, sai waɗannan raunana suka dinga ce da su waɗannan wato masu girman kai ga biran bin Ubangiji ɗin. Inna kunna lakum taba'an. Haƙiƙa mu mun kasance masu biyayya a gare ku, ku waɗannan shugabanni namu, ku muke bi. To yanzu za ku iya tsare mana wani abu na daga azaba ta Ubangiji, komai ƙanƙantarta, saboda ga an zo lahira kowa ya gani, kowane al'amari ya fito tangaran, ana ganin sa ras, babu wani shamaki, ga bayi ga Ubangiji, ga bayi ga ayyukan da suka gabatar. To, waɗannan masu bujirewa, masu girman kai ga biran gaskiya, wanda suka dinga jan mutane suna ɓatar da su, to sai waɗanda suka ɓatar ɗin su dinga cewa to yanzu me za ku iya mana, gashi mun ga cewa mun zo lahira abin da kuke cewa mu yi kuma ba haka ba ne, kun kautar da mu ga biran bin shiriya wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, ya dinga kira a kanta. To gashi muna ganin cewa sakamakon a yau a dan lahira ya zama akasi, a can ku ne da mulki, ku ne da dama, ku muke bi, saboda sai abin da kuka so ake yi a duniya. To yanzu nan kuma gashi mun zo, ya za ku yi da mu kenan, nan kuma gashi mun ga abin da kuka samu muka aikata a can ba shi da wani tushe, ba shi da asali, ba shi da hujja. Wancan da kuka hana mu bi, kuka tsare mu gabaransa, yanzu gashi shine kuma mafita a nan lahira. To shine irin abin da ake gudu. Yanzu waɗanda suke masu ragaman mulki, sai ya zama idan suka bullo da wasu abubuwa wanda za su dace da soye-soyen zuciyarsu, da kuma wasu abubuwa wanda za su dace da irin gudanarwarsu ta mulkinsu da suke yi, to sai su samu malam fada, sai su kaɗa harshensu, sai su dinga ba su fatawoyi, suna gaya musu abubuwa wanda za su kautar da su ga biran abin da yake na haƙiƙar ƙunarin doron siraɗal mustaqim, musu wasu hujjoji da wasu dalilai raunana na son zuciya, domin su waɗannan masana su samu kusanci, su samu yadda daga waɗannan shugabanni. Saboda haka yanzu sai ka ga cewa ana wayar gari da yawa
abinda zaka gani wato kunzumin al'umma wa'in tarihi a bayan Qur'an wato don sanar da abin da yake na ɓoyayyun ma'anoni na alƙur'ani. To ya fi samu aka buga masa wani juzu'i a nan gida Najeriya. To sai ya zama ragowar fassarar ta Qur'ani ta ragowar hizban ba a samu damar fassara ta ba. To lokacin da Allah ya haɗa shi da Mu'ammar al-Gaddafi shugaban ƙasar Libya rahmatullahi alaihi, sai Maulana Aminu Jeshi sai ya nemi cewa yana so a buga masa wannan littafi wanda ya fassara tafsirin alkur'ani da ya fassara da Hausa. Saboda haka su gwamnatin Libya a ƙarƙashin shi Mu'ammar al-Gaddafi sai suka yadda, sai suka ce malam ya miƙo wannan tafsiri nasa. Saboda haka Aminu Jeshi ya haɗa warƙoƙi da ya fassara alkur'anin nan ya miƙa musu. Da aka miƙa musu suka karɓa, Gaddafi ya murna su sai ce kuma wannan littafi ai ko nawa za su kashe a kan su ga sun buga wannan littafi an yaɗa shi wato a ƙasashen musulmi masu abin nan magana da harshen Hausa. Saboda haka aka ɗauki alƙur'ani sai aka tafi da shi suka tura da shi Beirut domin a fassara shi. Ana zuwa Beirut sai ya zamanto cewa malamai ne su wuraren da suke buga littattafai, in ka kai musu littafi akwai malamai masana a wayannan maɗaba'atu, sai sun bi littafin sun duba shi, idan sun ga akwai wani abu wanda ka jirkita ko ka sa ba daidai ba to sai su ja layi a ƙasa, sai su maka gyara kuma su neme ka ko ka gyara ka tafi gyaran su ko kuma ka zo musu da hujjar ka kai wannan abin kai da ka sa a littafi a tali. Saboda haka suna duba alƙur'ani sai ya zama ba su san wannan musafin namu wato musafin alƙur'anin mu na nan Afirka ba su san shi ba, saboda rubutunsa wajen waƙafansa da sumunansa da hizbansa da ayoyinsa da dukkanin abin da ya ƙunsa, sai ya zamanto cewa su a can ba su da ilimin wannan ƙira'a tamu ta ƙira'atu Imam Warsh. Saboda haka sai suka ce da ƙasar Libya su Beirut sai suka ce ba za su buga wannan alƙur'anin ba, sai an zo musu da yanda aka yi ya zama cewa wannan riwaya a kawo musu sanadinta a ilmance, amma ba za su buga shi da ka a yaɗa shi a duniya ba, saboda ayoyinsa da sumunansa da me sun saba da abin da yake hannunsu na Qur'ani na Hafsu. To shine fa ana gaya wa gwamnatin Libya sai suka rubuto wa Maulana Amirul Jeshi suka ce to an kai tafsiri wajen bugu a Beirut, duk abin da za su yi sun gama, kawai ɗab'antawa za a yi a ɗauro shi a kawo maka. Amma ga mas'alar da suka zo da ita sun ce su ba su san inda aka samu asalin wannan riwayar ba da rubutunta da wakafanta da harafanta da abin nan nata. Sai Maulana Amir Jeshi ya kama bakinsa ya dafa kai ya ce wai abinda suka su daga Masar daga Beirut din aka ce sai ce to mun gode Allah da Allah ya sa suka taso da wannan bita da kullun muna da rai. Amir Jeshi ya ce Allah ya sa ba mu sunkuya mun wuce ba, sun taso da matsala a lokacin da muna da rai domin mu ne za mu iya amsa musu abin da suka nema. Ta ji har ya kai ga ma wai ruwayar tamu ma an dammare ta an shafe ta, yanzu za a je Beirut malamai ma ba su san da ita ba. To shine Maulana Amir Jeshi ya ce a samu a kawo masa alƙalami. Yana shan shayi ya fito da abin da yake na wato salsala sanadi na wannan ƙira'a ɗin ta Imam Warshi wacce muke yi. Yana shan shayi kuma ya fito da wasu bayanai iri-iri wanda suke nuna asalin waƙafanta da hizbanta da ayoyin da menene duka sai da Amir Jeshi ya fitar da shi a cikin ɗan daƙiƙoƙi, yana bada ya rubuta da Larabci kuma ya ce a juya a rubuta shi da Hausa, wanda kamar yanzu ita wannan ƙira'a tamu ta Imam Warshin da ake ganin in ma kana karatu da ita
wai sai a dinga ganin ka wai kamar abin nan kai kamar ma wai kai baka waye ba, wai kai ba wayayye ba ne. To kuma ita ce ƙira'a mai asali mai tushe, ba ƙira'ar da ta fita asali. To shine Maulana Aminu Jeshi ya ce to shi Imamu Warsh sunansa Usmanu, kuma sunan mahaifinsa Sa'idu. To ya ce ya karɓi wannan riwaya da shi da Imamu Qalun. Aminu Jeshi ya ce sun karɓa daga wajen wato Imamu Nafi'ul Madani, kuma shi Imamu Warsh mutumin ƙasar Misra ne, ya tafi birnin Madina, hijira tana da shekara 155, ya tafi ya je birnin Madina, ya je tsuguna ɗalibta ta neman sanin ilimin addini da na Alƙur'ani a wurin Imamu Nafi'ul Madani, wanda shi Imamu Nafi'ul Madani ɗin nan bai fara zama a masallacin manzon Allah yana ba da fatawa ba, sai da ya yi karatu a wajen gangaren na masana tabi'ai wanda suka karɓa a hannun sahabbai, sai da ya karatu a wajen sama da mutum 70. Mutum 70 ya je ya tsuguna da gafaka yana neman ilimi a wurinsa a birnin Madina, kafin ya zo shi ya sa buzu ya fara ba da ilimi. Su da Imamu Qalun da Imamu Nafi'u sun yi karatu a wajensa na Alƙur'ani da na ilimi. Shi kuma ya yi karatu a wurin wato tabi'i 70. Su kuma waɗannan tabi'ai da ya je ya gurfana a gabansu, an ruwaito cewa su kuma sun laƙanci wato ilimi na ƙira'ar Alƙur'ani da ilimi na addini daga wajen manya-manyan sahabban manzon Allah guda 5. A cikin waɗannan sahabbai wato sun yi wajen sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a cikin waɗannan mutum 70 da ake faɗa wanda aka ce Imamu Nafi'ul Madani ya yi karatu a wurinsu, akwai fitattu wanda aka sani. Akwai Abu Ja'farin Yazidu ɗan Ƙaƙa'u, yana cikin manya-manyan wato masana Alƙur'ani wanda Imamu Nafi'ul Madani ya yi karatu a wurinsa na Alƙur'ani, gangaren ne. Sannan a cikinsu akwai Abu Dawud Abdurrahmanu ɗan Hurmuza, gurgu, ga lalura ta gurguntaka, amma Ubangiji ya cika suntsire zuciyarsa da ilimi na Alƙur'ani. Sannan a cikinsu akwai Shaibatu ɗan Nassahu, shi kuma saboda bayan ilimin ƙira'an ma ilimi na fiƙihu ya cika, ya yi suntsir da shi, sai da ya zama ma ya kai muƙamin alƙali ne shi. Sannan akwai Abu Abdullahi Huzali, wanda shi ma gangaren ne masanin wato ilimin Alƙur'ani. To waɗannan su ne fitattu waɗanda Imamu Nafi'ul Madani shi kuma ya karɓi wannan ƙira'a ta Alƙur'ani daga gare su. To su kuma sun yi karatu a wajen sahabban manzon Allah. Daga cikin wanda suka karatu na Alƙur'anin nan a wajensa akwai Abu Huraira, akwai Abdullahi ɗan Abbas, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allahumma allimhu tawila. Manzon Allah yake masa addu'a da cewa Allah ka sanar da Allahumma faqihu fid dini wa allimhu tawila. Allah ka fahimtar da Abdullahi ɗan Abbas wato ilimi na fiqhu na addinin musulunci, sannan kuma ka sanar da shi tawilin ma'ana abin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Shine Abdullahi ɗan Abbas. Sannan sun yi karatu a wajen wanda ake kiransa Abdullahi ɗan Ayyash. To su kuma waɗannan sahabban guda uku, babban malaminsu a wajen wannan ƙira'a, wannan riwaya, wannan tilawa, wannan ilimi na ƙira'atu Imamu Warshin, babban malaminsu shine Sayyidina Ubayyu ɗan Ka'abu. Shi ko Ubayyu ɗan Ka'abu gaba ɗaya ma duk makaranta shine sarkinsu. An riga an cira masa tuta, saboda shi shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa yake cewa kana Ubayyan yaqra'ul Qur'ana radban kama unzila.
yace Ubayyu ya kasance yana karanta alqur'ani danye shatab kamar yadda aka saukar da shi, shine wanda aka samu cewa Ubangiji maɗaukakin sarki yana turo mala'ika Jibrilu ya ce ya gaida manzon Allah, kuma ya ce manzon Allah ya gaya wa Ubayyu ya karanta Alƙur'ani, Ubangiji yana son ya ji muryarsa. To su wa'yannan su ne wa'yanda wato suka karɓa a wajen Ubayyu ɗan Ka'abu. To idan sai na Ubayyu aka ce masa, manzon Allah ya ce Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce in gaya maka karanta Ƙur'ani, Ubangiji yana so ya ji muryarka. Sai hali ya kama shi, sai ya shiga jazba, ya yi birgima, ya kuka, ya ce, ya Rasulallah, Ubangiji ya ce Ubayyu, Allah ya ambaci sunana ya ce Ubayyu. Manzo Allah ya ce, Ubayyu, Ubangiji ya ce Ubayyu ya karanta Alƙur'ani, ana so a ji daga gare shi. To sai in ya yi gama halinsa, ya yi shauƙinsa, ya yi kuka, ya share hawaye, sai ya karanta abin da aka yi masa umarni. In ya karanta gabaki ɗaya sahabbai su narke suna kuka saboda jin madarar ruhin Alƙur'ani yana sauka. To in ya gama sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai kuma ya karanta da muryarsa. Idan ya karanta sai ya mantar da su labarin karatun Ubayyu. To anan ne, to shi kuwa Ubayyu ya karɓi wannan tilawar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko manzon Allah ya nakalta daga Sayyidina Jibril alaihi salam. Shi ko mala'ika Jibrilu daga ina ya samu? Daga Lauhul Mahfuz daga ina ya samu? Daga Jalla wa'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka babu wani bakunci a ciki, yanda zaka zo in kana karatun sallah ko kana tilawa a ji kana yin wai ƙira'atuwar shi, sai a dinga ganin ka kamar wani baubawa. Su masu kallon ka baubawan su ne baibayi, ga wannan shine sanadin ƙira'a ta Imam Warsh. Haka kuma an ganka kana sallah kayi sadalu, shikenan sai wai ya zama wai wannan sadalu da kake yi wai kamar baka waye ba. Ita ce asalin sallah, kamar yadda na gaya muku, wannan ƙira'a ta Imam Warsh ita ce asalin ƙira'a. Haka sallar sakin hannu ita ce asalin sallah. Duk kuma wanda suka ɗauki wata sallah yanzu suke naɗa hannunsu, to na tabbata muku wataƙila mutum shi daga kansa ya fara naɗa hannun. Zaka je ka samu babansa baya naɗa hannun. Idan kuma mahaifinsa yana naɗa hannun, zaka je ka samu kakansa baya naɗa hannun. Hula biyu ce in ka cire ta, shikenan kana tsallakawa ta uku ta hudu, zaka samu babu wannan maganar naɗe hannun. Sallah ake yi hatta yastawa kullu faqarin makanahu, har sai idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana faɗa a cikin wani hadisi cewa idan yayi takbiratul ihram yace Allahu akbar, to baya fara karatu har sai kowace gaba tasa ta koma mazauninta, ta tsaya daidai, sannan manzo Allah yake fara karatun sallah. Wannan hadisi ne na sadalu, kuma yana nan cikin abinda malamai suke magana wanda yake na fi'lu ahlul madinati, amalu ahlul madina, aikin mutanen Madina. Sunna ce tabbatacciya wanda shi Imam Malik ya ɗaura mazhabarsa wato kusan 70 cikin 100 akan wannan, cewa duk abinda a sannan aka je aka samu mutanen Madina sahabban manzon Allah suna aikatawa, to shine aikin da manzon Allah ya yi wa fati ya bar su a kansa yana aikatawa. Saboda haka shine abinda ita mazhabar Malikiya take riko. Shi yasa a Malikiya a nan ne zaka ga ana yin sallah da sadalu, saboda shi Imam Malik ya sami sahabbai mutanen Madina da tabi'ai sadalu suke a sallarsu. Saboda haka a daina bawa mutane wani tsoro. Akwai magana da yawa akan abin da ya shafi hadisai wanda suke magana akan sadalu. Yanzu in ka ɗauki hadisin sifatis salatin nabi wanda ake karantawa, a ciki tun daga farkon sallar da ake bayani annabi yayi kaza har zuwa ƙarshe, babu zancen cewa wada'ahu yadahu al-yumna 'ala al-yusra, babu. Haka kuma wanda ya zo yake sallah a gaban manzon Allah ya ce masa koma ka sake sallar ka fa innaka lam tusalli, sai da ya sau uku, sannan manzon Allah ya dinga koya masa ga yanda zai. A ciki babu cewa an zo inda manzon Allah ya ce bayan ya tada sallah ya takbiratul ihrami ya daura hannunsa na dama akan na hagu, babu.
wannan abin da yasa ake faɗa ba ana faɗa ne don wani tada hayaƙi ko wani abu ba, a'a saboda masu yin da ƙira'atu warshin ɗin da ita sallar sadalu ɗin su sani cewa abu ne wanda suke ingantacce babu kokonto a cikinsa la raiba fihi. Allah ya bamu dacewa. Na'am. Amin. Kuma za ka iya ɗorawa da maganar azumi gashi nan sai a zo wata bai kama ba a ce wai sai a fara azumi. Duk irin wayannan abubuwan shine Allah yake faɗa za su zo su ce su dinga cewa da shugabanninsu. Menene farkon ayar wacce ka ja yanzu? Inna kunna lakum taba'an halantum mugununa anna min azabillahi min shay. To akwai irinta wacce za a zo ana cewa in an je a ranar lahira Allah zai ce to kun zo kun yi ba daidai ba, sai su mutane su dinga cewa su talakawa su dinga cewa inna adana sadatana wa kubara ana fa'adalluna sabil. Allah ai mu shugabanninmu muka bi, su suka sa aka ɗirka bindiga aka ce mu zo mu tashi da azumi, shi yasa muka tashi da shi. Ko su suka gina masallacai suka zo suka sa ake wa'azi ake cewa mu daina yin sadalu mu dinga yin ƙabalu. Ko su suka zo suka gina masallacai suke cewa a zo a koya qira'atu hafsin ita zamu yi ba qira'atu warshin ba. Ba wani hujja ma anzalallahu biha min sultan. Wanda yake kan qira'arsa ta warshi je ya inganta ta ya daidaita ta ya nemo tajwidinta. Kamar yadda a wasu a hafsun ma ana samun wanda basu iya ba suna karanta ta da kusakurai. Amma a kyala mutum yayi addinin sa yanda ya fahimta. A kuma cikin kowane irin bangare za a iya samun wanda suke yi ba daidai ba. Ba sharadi bane wai dan masu karatu makarantanmu suna karatun ƙira'a ana samun wato tuntuɓai ko kusakurai a ciki wajen ƙira'arsu a ce wai saboda wannan an yi kwandemin ɗin ƙira'a ta Imamu Warsh. Ba sharadi ba hujja ba ce. A cikin ƙira'atu Imamu Hafsin ɗin ma za a iya samun masu karanta ta ba daidai ba. Aikin da ya kamata a yi sai a ɗauko masanan ƙira'ar a sa su yanda ake ta ƙoƙari a sa to sai sun koya wa mutane yanda ake karanta ta daidai wa daida. To shikenan sai ya zama an karanta daidai wa daida kuma an samu abin da ake bukata. Na'am. Suka ce to mu anan ba abin da fa za mu iya muku, da Allah ya shirye mu ma da mun shirye ku. Mun riga mun ɓata a duniya saboda haka mun ɓata mun ɓad da ku. Kuma da dai Allah ya so mu da shiryar da kun samu shiryar kuma daga gare mu. Shi yasa bin manya yana da haɗari sosai, masu mulki kuma malamai da suke jawowa kusa da su ya kamata lalle su tsaya su dinga gaya musu turasul Islam, gargajiyar asalin abin da yake shine addini, su daina sa su akan son zuciya. Yanzu ai kaga zaka gani mu a nan Kano banda yanzu da abin yake ta kabura, ai zaka ga sarakunan mu da wasu daga cikin masu mulkin mu ma har na ƙasa zaka ga suna nan akan addinin su na asali. Yanzu kaga General Buhari da ya gama shugaban ƙasa ba za ka taɓa ganin sa yana sallah ya riƙe kirjinsa ba, baya yi, sadalu yake yi. Kuma yanzu dinnan mataimakin shugaban ƙasar nan na yanzu Kashim Shatima ba za ka taɓa ganin sa yana sallah yana yin ƙabalu ba, sadalu yake. Duk wannan abin da ake ganin kamar yin sadalu ma ba wayewa bane, ya yadda ya tafi a ba wayayyen ba yayi addininsa irin yadda ya samu iyayensa suna yi. Kuma anan in ka zo ga sunan sarakunan mu nan Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero baya yin ƙabalu, sadali yake, saboda haka ya ga mahaifinsa yana yi. Idan ka ɗauki mai martaba sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero shi ma haka zaka gani sadalu yake yi. In ka ga wasu suna ƙabalu sai dai waɗanda suka biyo su a ƙannansu a baya, amma su sun rayu da mahaifinsu tangaran, sun san abin da yake, sun yadda kuma cewa ya tafi akan daidai a wannan ita suke yi. Yanzu dinnan limamin mu na Kano shi ma zaka samu sadalu yake yi. Na yau dinnan liman ma Dr. Professor Sani Zaharaddin. To duk suna nan mutane ba su yadda an kawo musu sabon abu, sun raina wanda suka samu wato na ilimi suka samu iyayensu a kai ba. Na'am. Suka ce musu to mu fa a yau daidai ne a gare mu ko mu yi raki ko mu jure, ba fa mu da makarɗaɗa. Azaba ta riga ta danke mu, ba mu da makarɗaɗa, ko mu yi raki mu ce wayyo ko kuma mu jure
to fa mun riga mun shiga halaka kawai. Sai shaiɗan ya faɗa bayan lamari ya riga ya gabata, Ubangiji ya yi hukunci, an ce ‘yan aljanna su tattara su tafi aljanna, ‘yan wuta su tattara su tafi wuta, to sai shi shaiɗan sai ya tara ‘yan wuta sai su zo su tsaya tare da shi. Sai ya ce, to haƙiƙa Ubangiji ya yi muku alƙawari na gaskiya cewa ku bi shi, ku daina haɗa tarayya da shi, zai sa ku aljanna. To kuma ni kuma na sa ku kuka ƙaryata shi, ne muku ni kuma nawa alƙawarin, na ce muku ni abin da nake faɗa muku shine daidai. Saboda haka yanzu gashi can su waɗanda suka bi Allah sun samu alƙawarin Allah gaskiya, ni kuma nan nawa da ne muku ya zama na saba, ya zama shine na ƙarya. Ya ce kuma a sannan zai bara'a gare su, ya ce ni fa dama da na kira ku kuka saba Allah kuka shirkanta da shi, ni fa ba ƙarfi na sa muku ba, ni fa ba na yi muku ne da wani na tilas ba, kawai kiran ku na yi kuka ga dama kuka amsa mu, ba wanda na sa wa duka ko na sa masa sasari na ce sai ya zo ya bi ni ya bar Allah, kawai kiran ku ne da harshe kuka amsa mu. Ya ce to don haka yau ta kaina nake, kar ku zarge ni sai ku zargi kanku, tunda ba ƙarfin tsiya na ci da ce ku cewa sai kun bi ni ba, kun bar abin da Allah yake kiran ku zuwa gare shi. Ya ce musu ku ba za ku na'am. Ya ce to ni na riga na kafirce ni kafartu ma asharaktumuni min qabl, ni na kafirce da abin da kuka yi na shirka da ni kuka bijire wa Ubangiji, na kafirce ga buranku akan wannan. Haƙiƙa azzalimai azaba su ne kafirai, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. A nan sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya shigar da waɗanda suka yi aiki na gari, suka yi imani suka yi aiki na gari, aljannatai wanda ƙoramu suke kwarara a burbushinta, kuma zai zama aka shigar da su za su zama masu dawwama a cikinta da izinin Ubangijinsu, kuma abin da za su dinga zance da shi a ciki su waɗanda suke na daga tsakanin waɗanda suke mazauna gidan aljanna shine cewa kalma ta aminci shine assalamu assalamu, ita ce kalmar su. Da yana daga cikin wurare da masana suka ɗauko cewa hujja ce ta cewa a ranar lahira da harshen larabci a aljanna za a yi magana, saboda gashi Allah ya ce tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwar 'yan aljanna a cikin aljanna shine assalamu assalamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ita ko kalma ce ta larabci. Kai duba kamar yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya misali na kyakkyawar kalma ita ce la ilaha illallah, sai mata misali da cewa kamar bishiya ce daddaɗa, ita ce bishiyar dabino, wacce zai zama ga ta a sama ta yi zangangan ta ƙure ta yi tsaho, amma kuma a ƙasa jijiyoyinta suna tabbace a cikin ƙasa, ga ta yi tsawo ta yi zangarneniya a sama kuma ta fitar da rassa a sama. Kuma a duk shekara tana fitar da 'ya'yan itacenta, mutane suna tsinka daga ciki su amfana da wannan ɗan ice. To kamar haka ne Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake sanya wa mutane misalai domin su gargaɗantu. Abinda Allah yake nufi shine ita wannan bishiya za ka ganta in ka ɗaga kanka mai tsaho, ta yi tsaho a sama, kuma ta yi rassa a can sama ita dabino, amma tare da haka ta fitar da 'ya'ya na itace, amma kuma asalinta a ƙasa yake, kuma saboda yana ƙasan yana tabbace
amma bata faɗi ba bata karye ba. To kamar haka imani yake a cikin zukatan muminai, wanda yayi kyakkyawan imani da Allah yadda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi a bisa ma'anoninta da abin da ta kunsa, domin an ce la ilaha illallah la darara wa la dirara. Duk wanda ya ce la ilaha illallah to ba za ka cuce shi ba, shi kuma haramun ne ya cuci wani. Ba zagi, ba cin mutunci, ba zubar da jini, ba kwacen abin wanda ya ce la ilaha illallah, ba duka, babu baƙan magana, sai amana, sai gaskiya, ba ha'inci. Duk in ka faɗe ta ƙunshi waɗannan abubuwan da Allah yana so ka bi ma'anonin nan filla filla na ita wannan kalmar guda ɗaya ka aiwatar da su. To wanda ya faɗi wannan kalma a cikin zuci yayi imani, yana mai imani da waɗannan abubuwan da la ilaha illallah ta ƙunsa, to shikenan zai dinga samun abin da yake na amfaninta daga sama, shine lada. Ubangiji zai dinga sauko masa da lada, kuma zai dinga sauko masa da abin da yake na wato haske na amfanin ita wannan kalma ta la ilaha illallah wacce yayi imani da Ubangiji da ita. Kuma misalin kalma wacce take mummuna shine kalmar kafirci, shine kamar bishiya ce wacce take mummuna, ita ce bishiyar hanzala, guna, bishiyar guna, saboda ɗacinta ita da ka zo ma ganyenta haka sai ka ji kawai abin nan maƙogwaronka yana maƙaƙi na ɗaci. Na'am. Wacce ta zama an tumɓuke asalinta ita kuma daga ƙasa, ba ta da wani matabbaci, wato kawai tana yawo ne akan doron ƙasa, ba a ƙasa take a kafa ba, kamar waccan da aka bada misali, wacce aka ce ita kuma asluha thabitun fil ardi. Ma laha min qarir, ba ta da wani matabbaci a ƙasa. Ubangiji yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da shi akan kalma ta gaskiya, shine kalmar tauhidi a cikin rayuwar duniya da lahira. Shine cewa idan mutum ya yi imani da kalmar yanda ya kamata ya yi imani da ita na gaskiya, to yana kwance a kabarinsa lokacin da mala'iku za su zo bayan an binne shi, mala'iku za su zo suna neman wato bayani cewa menene Ubangijinka, menene addininka, menene annabinka. To a sannan idan aka zo wanda ya imani da Allah yake la ilaha illallah a sannan, to shikenan sai a ji idan mala'iku sun ce ma rabbuka, sai ya ce Allahu rabbi, sai a ji ya ce la ilaha illallah. Wa ma dinuka, sai ya ce al-islamu dini. Wa ma nabiyuka, sai ya ce Muhammadun rasuli. To idan ya faɗi wannan, ya samu tabbaci daga abin da yake na yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. To daga nan shikenan sai mala'iku su ce masa nam sa'ida, kwanta lafiya. Za a dinga nuna masa abin da yake na wato gidansa na aljanna tun daga nan cikin kabarinsa. Idan kuma kafiri ne, ya zama ya faɗi kalmar kafirci, shine kalma ta yin shirka da Ubangiji, to shikenan idan mala'ikun nan suka zo, to in sun tambaye shi waye Ubangijinsa, sai ya ce ai bai sani ba. To da ya faɗi haka, sai su ɗauki maƙami min hadidin, baƙaƙen gudumu na baƙin ƙarfe, sai su fara dukansa da su. To sun dinga dukansa kenan da guduma, yana yin ƙasa-ƙasa, tana yo amansa, suna ƙara dukansa har izuwa ran da za a tashi alƙiyama. Na'am. Ubangiji yana ɓatar da azzalumai, su ne kafirai, kuma ba za su shirya ba. Shine wandara, sarki mai aikata abin da ya ga dama. Allah yana aikata abin da ya ga dama, ba wanda ya isa ya ce masa dan me. Alhamdulillah.